Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A takaice kuma a gurguje, so ina ta samun DM da kuma dai hanyoyi daban-daban ana contacting ɗina. Kowa yana so a waƙa da aka yi da Bilal shi ma. To jama'a, farko dai zan ce abu ne mai kyau da ni kaina na ji daɗin yinsa, ba jama'a ma da suke ta ganin hakan dama kuma suke nema ba. To abu ɗaya da zan iya yi zuwa biyu shine, tunda wannan abu ne mai ɗan wahala a guna, a ce wannan ya zo so wannan ya zo abin ba zan ma iya ɗauka ba, zan iya ce muku zan ɗauka ba. So abu ɗaya da na zauna na shawara ko muka yi shawara shine, in Allah ya kai mu January insha Allahu, na kusan 1 ga wata, a satin farko dai zan ƙara postin mawaƙin da zan kuma yi waƙa da shi gaba. Yawwa, so tsarin da na yi shi ne, waɗanda suke nema ɗin, so zan duba wanda na gani ya kamata. So abubuwan da za mu duba abin da ya kamata mu duba da iyakacinmu da iya zaman mu Hausawa da kuma Musulmai. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, za mu yi wani wayo. Idan mun yi a Kano, za mu tafi mu yi a wani gari kamar Kaduna ko Katsina ko waye, duk shekara dai za mu ɗau state ɗaya. So amma abin da za mu fara abin ne a fresh. Yawwa, yanzu zan faɗi state ɗin da za mu fara yi, still dai za mu yi a Kano ne. Abin da yasa za mu fara yi daga Kano dai still, saboda abin da muka yi wannan, wanda zai zo gaba muna sa ran mu ninninka abubuwan mai bi baya ga ko a ba mutum kuɗi wanda suka fi wa'annan wanda aka bayar dai, da wasu abubuwa dai duka da muke ganin za su iya taimakan artist ya ɗau lissafi, wanda koda ba iya waƙa ba zai iya tsayawa da ƙafarsa a wani gun. Ta yiwu wannan an ba da miliyan 2 sai a ce to sai mu fara mu ɗauko miliyan 5, mu ɗauko 10, abin da ya je muka ga dai za mu iya, abin da ya yi daidai da yanayin da ake ciki a lokacin. So shi yasa sai muka ce to mu fara sakewa dai daga Kano ɗin. Za mu yi daga Kano dai, za mu ɗauka, mun ɗauka daga Kano sai kuma mu tafi wani garin, shi ma kuma mu tafi wani garin. Saboda amfanin haka shine, yau 'yan Kano sun nema, yanzu dai duk wanda za mu ɗauka dai a sani daga Kano ne. So in mun tashi daga Kaduna, karra 'yan Katsina ko 'yan Jigawa ko Kano su wahala, a'a to daga Kaduna ne ba. Ko da ka nema, in ba ɗan Kaduna ba ne kai, ba za mu abin nan ba. Amma idan da Katsina ne, to kun kai ɗan Kaduna ne ko ɗan Kano ne ka nema, kai ma wahala ka yi, kawai daga nan za mu ɗauka. Insha Allah mun fara kenan, ko ba mu san lokacin, sai dai in abin ne ya kawo wani controversial abu, zai kawo barazana ga tsaro ko tarbiyya ko wani abu na da dai bai kamata ba, za mu iya tsayarwa. Amma insha Allah wannan za mu iya yi. Yanzu next mun fara, aka iya tun daga miliyan 5, miliyan 10 har abin da ya sama, ba mu san inda za mu tsaya ba. Abin da Allah ya ci za mu. Allah ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba. Mun gode ƙwarai da gaske.